Mai sauraro barkanka da zuwa, sannan ka da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ya aikawa da fitaccen jarumin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, ya aika masa da takarda a yanzu haka. Amma kuma gudu ba hanzari ba, har yanzu ba a san me Bola Ahmed Tinubu ya aikawa da Dauda Kahutu Rarara ba a cikin takardar ba. Domin kuwa Dauda Kahutu Rarara ya waƙi Bola Ahmed Tinubu a waƙarsa wadda ya fitar da ita har aka mata laƙani da zama daram, wanda har hakan ne sa Bola Ahmed Tinubu ya ga bajintar Dauda Kahutu Rarara har ya aika masa da wannan saƙo kai tsaye. Mai sauraro ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi, ka kuma kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshensa, domin kuwa za ta iya yiwa Dauda Kahutu Rarara ya riga ya bayyana takardar nan, ya bayyana duk wani abu da Bola Ahmed Tinubu ya aika masa da su. Amma muna roƙonka, idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Dauda Kahutu Rarara ya miƙa godiyarsa zuwa ga gwamnatin Najeriya baki ɗaya na ganin irin tsayin daka da suke a ganin kada al'ummar Kano su gama da rayuwarsa, domin har yanzu al'ummar Kano suna ta bibiyarsa na ganin sai sun ga bayansa. Hatta ofis ɗin Dauda Kahutu Rarara na 1313 na kan titin Zoo Road opposite gidan zoo, an riga a jiya an riga an fito an yi zanga-zanga a kansa, domin kuwa duk wani abu Dauda Kahutu Rarara shi ya jawo wa kansa. Domin kuwa ya fito ya yi magana akan Bola Ahmed Tinubu bai sa kowa a cikin yunwa ba, sannan kuma babu wata tsadar rayuwa da al'ummar Najeriya suke cikinta. Dole wani abu Dauda Kahutu Rarara shi yake jawo wa kansa har al'ummar Kano suke zaginsa, sannan kuma suke tsanarsa akan irin abubuwan da yake furtawa a bakinsa, ya dinga sawa bakinsa linzami. Mai sauraro ka danna mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.